ƙasar rasha ina me take bi? Kwaminisanci. A saninmu ƙasar china me take bi? Kwaminisanci. A saninmu ƙasar amerika da ingila me suke ta suke su 'yan demokuraɗiyya ne, da haka tsakaninsu suna da shiri sai dai wato to in suka tada rigima sai su jirge mana, in suka tada fitina sai su ƙoƙari su gogo fitina ta shafi mara hankali, ta shafi gaɓu, ta shafi wawa, kuma ta shafi wanda bai ji ba ma bai gani ba. Me dalilin haka? Shine saninmu tsakaninmu da Allah, musulmi yana cin biri, musulmi na cin bera, musulmi na cin mushe. Sai aka ce wai ebola, ciwon ebola, jama'a an yi wannan a ƙasar nan ko ba a yi ba? Da aka ce ebola nan me aka yi? ba so aka yi sai aka ce daidai za a tafi haji, aka ce ba tafiya haji ba, sai da aka yaƙi da ƙyar abin nan aka gano cewa wannan fa magana ƙarya ce. Jama'a an yi wannan ko ba a yi wannan ba? Tsakiyar dare kurum wani ya ce wa mutane su sha gishiri. Jama'a an yi wannan ko ba a yi ba? Sai daga baya aka gane shan gishirin nan wasu kafin garewa sun mutu. Kafin garewa a nan muna zaune da Malam Aliyu Sange, Allah da shi lafiya, a nan muka zo muka ce wannan abin duwan da ya faɗa ƙarya yake. Jama'a haka ne ko ba haka ba? A nan ƙasar aka zo aka ce kar ma mu ci kaji. Bird flu, wai mura tsuntsaye. Jama'a an yi haka ko ba a yi haka ba? Sai da ya kawo wannan 'yan kaji da wasu wurare, sai da ya zama kaji sai a ringa harbe su, sai da ya zama kanari ma babu, kanari babu 'yan kaji. Jama'a an yi haka ko ba a yi haka ba? Jama'a an yi wannan? Tun kwanaki sai ana ce wata cuta ta fito daga China, wata cuta ta fito daga China. Mecece cutar? Wai ba a gane sunanta ba, amma ne yanzu sunanta coronavirus. Coronavirus. Su makala murya, wai ka ji abin ma ya shiga ta ce coronavirus. To coronavirus ina me faru? Amerika ta ce ita ta lura haɓakan tattalin arzikin China ya yawa, ya za ta rusa ta. Sannan ita China ko ta ce ba ta yadda musulmi ma ya azumi ba, ba ta yadda musulmi ya sallah ba, ba ta yadda musulmi ya sha giya. Musulmi suka ce Allah ka rama mana. Can suna faɗa da ƙasar Turai, nan suna faɗa da Allah. Sai Ubangiji ya kama su. Shekaran jiya ake gaya mu daga China wata hanyar ta bota ce Allah duk mu musulmi ba mai ciwon ko ɗayan mu. Shekaran jiya nan daga China yarinyar ta bugo, 'yar Najeriya ce ta ce ba wanda yake ciwon na duk musulmi. Kuma da shugaban ƙasar China kansa ya je, bayan ya je ya ce da Allah musulmi su musu addu'a, ko ba ku gani ba ko ba ku ji ba. To ba za ka gane cewa wa'yancan abin da Allah ya ce wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, ba za su gushe ba suna yaƙar ku sai ruddar da ku bar addini in suka samu dama. Ba ku gane wannan abin ba? Sai an gaya maka. Sai aka ce an samu kes guda ɗaya a Lagos, to sai me? Har yanzu mutum bai mutu ba. An ce ma ji sauƙi, an ce ma ba ciwon ba ne, amma minti ɗaya da faruwar abin CNN suka faɗa. Kaga ashe mu ne musulmi ake so kar mu je ƙasar Saudi Arabia mai azumi, mai salloli, mai addu'o'in alheri, kuma ba za su cuci Saudi Arabia da komai ban Allah da.
to wannan shine abin da za ka gano cewa masu faɗa da ku kullum abin da suke yi shine kullum yanzu sun ga saura wata 2 za a tafi a Ramadan. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi tabbacacce yace man i'tamara fi Ramadan ka annama hajja ma'i aw kama qala wanda ya umra a cikin watan Ramadan kamar yayi hajji ne tare da ni. To yanzu sun zo suna so a datsa wurin wakar aje ma hajjin kwata-kwata, to ta Allah ba taku ba. Allah rusa masu wannan shaɗi. Allah ni daman tun da na ana wani lesser fever is a virus that is very diseases. Na ce wannan abun da suke nufi ba abu ne, sun ga irin mutane da suka je domin tafiyar mu umra dinnan na baya na kwanan nan, wallahi kai ka ce haji ake saboda yawan mutane. To abin ya dami waɗanda suke ba masu addini ba, don haka bari su tunkare mu da faɗa, in Allah da kuma ba za su yi nasara ba. Allah ka tsare mana ƙasar Makka, Allah ka tsare dukkan musulmi. Ya Allah duk wanda ya kawo wannan musiba to ya jawa kansa. Allah ka ruguza su, Allah ka dagargaza su, Allah ka rushe su, Allah ka hana su cin nasara, Allah karka ba su nasara.